Assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da sake haɗuwa a darasinmu na biyu akan graphic design. So yau insha Allah za mu yi magana akan designing kamar like product design. Product design wanda ko irin kayan shagonka aka ko kuma na business da kake musamman ma mata ko wasu masu sayar da irin kayan product ɗinka dai da kake sayarwa. So insha Allah kamar product design za mu yi amfani da Pixellab kamar yadda na faɗa. A baya na ce ku yi downloading Remove PG application Remove PG na Android kamar gashi nan kuke ganin nawa. So kamar na system ana cewa da Photoshop da wannan mu da waya zamu, and I will recommend you to use this. Yana da amfani sosai gaskiya. Da website ne da su amma yanzu gaskiya sun yi application wanda yake ragewa su dama. Already dama idan ka ɗauki hoton abin da kake so kai tallata ko wani ne, in ma baka da shi zaka iya zuwa kamar misali mu zamu yi na jaka. Let me try. Za mu zo misali mu sa school bag image HD. So zaka zo kai downloading sai ka duba ga akwai Unsplash yau kamar wanda kuke gani wannan site ɗin Unsplash suna sa HD abubuwa gaskiya zaka yi taɓawa ka zaɓi jakan da kake so kai downloading. Misali akwai millions of iStock product da za ku gani kun gani ga kun download ga jakunkuna nan ga kayan nan download ga su nan kama ka yi zuwa ka sa da abin da kake buƙata. So in kai downloading za ka zo application ka na Remove PG kamar yadda na ɗauko nawa ina ma yawa samu shiga application Remove PG haka zai buɗe mana ya kawo mana. So in ya kawo maka zai ce ka uploading gashi nan to na yi amfani da shi before. So bari mu koma cikin magani. Yawwa so in ya zo haka zai kawo maka kai uploading image kamar yadda kuke gani sai ka taɓa gun upload zai kawo ka zaɓa cikin wayanka. So zan zaɓa photos. Wasu wayan zai kawo muku file manager zai ce maka. So sai ka duba sai ka zo ina kai downloading misali in dai downloading kai dama already za ka folder download sai ka shiga download. So ni da ke nayi downloading ba ni da wannan jakar. So sai in taɓa kun ga da akwai background a cikin tafari. Gashi ne yanzu yana ƙoƙarin cire min background ɗin. Okay. Yawwa so alhamdulillah kun ga ya cire min background ɗin jakar kun ga original ɗin na taɓa ga ɗan farfar na a ciki. So yanzu kun ga ya cire babu komai sai in taɓa download. As soon as ina taɓa download ɗin nan zai tafi sai kai kun gani yanzu ya shigo cikin gallery na. In yanzu an duba shi a cikin gallery ɗina zan gani. So in na taɓa gallery gashi nan kun ga Remove PG gashi nan ya cire min ita kun gani ya cire background ɗin. So abin da zai yi yanzu sai in je Pixellab yadda na faɗa ga nawa nan kuma sai ku je Pixellab ɗinku. So zan shiga cikin Pixellab haka. Idan na shiga dama na taɓa na fara aiki a kai bari in goge ayyukan nan. Okay. Sai ina Pixellab ɗin ya shiga ma. Sorry na ɗan yi mistake na shiga game. Yawwa so ga Pixellab ɗin ya buɗe. So in ka zo za ku goge nan yadda na faɗa muku duk ku goge komai. So sai ku zo. Last video na manta ban faɗa muku size na abu kamar misali game ɗin nan na yi mistake na shiga ita ne na yi tunanin ya fito. Sorry na ɗan yi mistake na yi typing game yawwa so na goge shi. Bari Pixellab ɗin ya koma yawwa so a baya na yi mistake na ce muku ban faɗa muku gun sizing ba misali yanzu kamar ku da wannan ga image size inda aka rubuta image size nan sai ka taɓa image size. So anan za ka yi duba ka gani a tsaye kake so ka fitar da wannan ɗinka kamar orientation na plan kamar yanzu kun ga by default 1280 ne za mu yi ba sa 700 by 900 wannan size ne orientation. Za ku ga kun ga background ɗin yayi tsayi idan a kwance kake so ka yi sai ka duba height ɗinka zai zama misali a kwance ba mu mai da shi 400 sai mu sa tunda din muke so ya zama sai mu sa 180 kun ga yanzu ya ce koma size. So a haka ne za ka fitar ya danganta da banan da za ka yi designing ko wani abin da za ka yi. So mutum ne yanzu kamar social media zamu kun ga dama 1280 shine default ɗin da ya ba 1280 by 1000. So kun ga ya koma normal size ɗin mu na farko. So yanzu kun ga za mu canza background tazin farko idan zamu dama na fara ku zo nan gun inda nake taɓa aiki yellow ɗin nan shine gun canza misali nan sorry nan gun nan shine gun canza color na background. So zan taɓa ga color nan ba mu amfani da red kun ga red gashi. So a nan ina so gano na gradient color ina abin da yake nufi ga color shine iya red in na taɓa kowanne kun gani
red, duk wanda na taba zai kai. So dama da red zamu yi amfani. Gradient kuma kalo biyu, misali let me add white to the kuma kamar haka. Okay, so ina so zan adding, zan zo nan sai in taba kamar white nake bukata. I will like select white haka. Okay, so we move. No. And use here. Ga ina taba ba mu zo ina red gradient ma, so ba mu yi amfani kawai da color din mu na red din. So kun ga red gashi ya kawo, sai mu taba okay. So dama na ga muku yanzu zamu dauko image namu. So abin da zai faru zan zo nan aka, kun gani sai in taba aka, sai yanzu from gallery hoto na sai in je in dauko hoto na da na cire a remove.png. Dama na zo images gallery na remove.png, kun ga hoton sai in dauko hoto na. Gashi ya kawo min nan ga wani gun alamar good, kun ga na danne sai ka kawo. In ka kawo sai kai aligning kamar yanzu mutum da tallanta zamu, sai mu dan sa shi a misali dan jawo na dan sa shi a kamar center haka. So kun ga haka yanzu zan iya zuwa in jawo misali in jawo haka in zo gun image din nan idan na ga muku dai ka dauko hoto nan gun, sai yanzu relative position sai in saita ta align. Kun gani in na kai kasa waye idan haka ba dan rage size haka. Okay, sai ta so kun ga yanzu tsakiya, kun ga haka ya sai tuna mata komai. So abu na gaba shine sai misali in duba ga text wanne zan sa, rubutu kenan. Simple wannan flyer nake yi, so simple ne insha Allah kuma na tabbata za ta kyau. Yanzu mun da zai faru sai mu zo gun text mu rubuta abin da muke so kamar tallata ta kan zami, so ko littafi. So yanzu zan zo gun text rubutu haka sai rubuta text. Kun ga kuwa na ku new text za ku gani wannan da ke na ga muku a baya na India ne haka. So wani guy ne dan yi tracking nashi sai rubuta yanzu tallan ne zamu yi wata jaka abin da zamu rubuta. Yanzu bari mu ga eager to go to school, bari mu sa eager to start learning in school, eager to start learning. Let me try like this haka. So ga wani gunan ko kula inda aka sa T guda biyu, small letter capital letter. Kun ga na taba ya kuma small letter, so capital letter sai yanzu haka sai in taba haka eager to start learning. So bari mu ga haka sai mu sassita shi ma rubutun. So zan zo gun font inda zamu sa mashi font. Kun ga wani gu da aka sa font AB din nan gashi na danne, sai gun zaba masa font din da kuke so sai ka zabi font din ka zo sai ka zaba wannan ku na ku zaga font din daban ko ba su da yawa to ku downloading ba. Amma wannan an yi cracking, ina tunanin ko gwaran turo wannan na fi so, bana so ne in sa muku wannan Pixellab din da ke shi kamar in na sa mutum zai zama lazy, komai an masa komai zai yi gwara kaɗan goge din. So yanzu zan zaɓi font ɗin da nake buƙata. Let me see kamar ɗazu na yi amfani da wani font ina ganin zai kyau. Bari in ga Allah ya sa ya kan record sunan font ɗin sai mu gani. Allah da sai ka zaɓa masa font dai ku sa font mai kyau sai mu yi amfani da shi. Bari mu ga font ɗin da zan sa saboda designing dama gaskiya yana buƙatar ka samu rubutu mai kyau, kuma designing kakka wuce rubutu kala 2 zuwa 3 at least banga display patrol in nan zai masa kyau. Ina ko wannan font ɗin yawo, bari in ga size ɗinsa in yi sizing sai mu gani. Bari mu yi haka 50 na size ɗin nan 56. To bari in bar font ɗin nan saboda dai amma gaskiya ni bai kamar yi min ba, font ɗin yayi bow haka. Let me see wannan muka. Okay, yau kamar wannan ya ɗan fi. Bari mu je size na shi wannan. Got to start learning haka. Okay, kun ga haka yanzu misali. So sai mu zo kallo, kun ga ku sa kallo. Kun ga eager to start sai mu zo kallo haka. So sai ka zaɓi kalar da yake so ka sa font ɗin gaba ɗaya. Kun ga kamar haka ga kalan nan.
so amma fari za mu yi wani style a nan iya lanin ɗin sai mu canza masa kalo sai mu zo nan mu jawo sama. Za ku ga kun ga gagu ina makin nan shine iya gun da yake so. Kun ga iya gun lanin ɗin nan da nake son canza kala sai in sa mashi kamar yellow kalo haka tunda tayi kama da jakan ba ni duba yellow wannan kamar yawwa. Kun ga gashi you got to start learning haka. So yanzu abin da zai faru sai mu duba mu ga sai mu zo mu shape dama na gaya maka wannan shortcut ne. Kun ga mun gama wannan zan zo zan locking wannan kowace dama na darasin mu na bayan fara maku layer ko da abin da kai wannan layer kun ga ta rubutu ce ta back ce sai locking ɗin ta yanzu. Kun ga abin da na taɓa ba zai affecting ba ta rubutun iga ita ma sai locking. To yanzu na yi locking ɗin su da abin da ne ba zai da abin locking ba yana taɓa duk motsin zai yi saboda amfanin wannan saboda ka aikin ka ya rige. So yanzu ga shape gun shape na faɗa maku za ku sai ku kawo shape idan ba ku za ku zuwa nan drawing shapes gashi. So yanzu za mu zo ta nan ga shortcut nan in ka taɓa gashi shape sai ku ɗauko shape sai mu zo yanzu shape ɗin da za yi amfani da shi sai mu zo sai mu ɗan align ɗinsa kun ga sai mu mayar da shi square haka a square ya zo sai mu mayar da shi rectangle. So yanzu abin da zan ba mu matse shi haka okay sai mu masa haka misali haka okay kaman haka kenan kuma ka shi haka I think haka yayi. So kamar haka yayi kun gani shi ma shape ɗin zan yi zuwa sa masa wannan shi kalo ɗin da nake buƙatar masa kun ga haka ga su kala waye dai kala. Yanzu bari in sa masa yellow shi ma tunda kun gani tunda ya ɗan yi kama da jakan sai ya kalo dama design ka samu dai colors ɗin ka ɗan yi matching da kamar abin da kake yi din product ɗinka zai ɗan fa attracting hankalin mutane. So kun ga yanzu ga kalo nan na sa masa kun ga yellow. So yanzu abin da zai faru sai in ga it's like yayi kalan yayi haka wannan ɗin ta yi. So yanzu kun ga mun yi sai mu ɗauko idan za mu ɗauko tunda mun zana shape wannan rubutun na yi locking ɗinsa bari in unlock ɗinsa misali haka. So sai in koma kun ga yanzu na yi unlocking sai mu copy za mu zuwa mu copy text ɗin mu haka kun ga copy. So kun ga yi copy sai mu zo mu ƙara locking na bin dan ka aikin namu ya wannan. So kun ga sai mu zo wannan ɗauko in zo haka in paste ɗin nasa ana. So in na zo haka sai in zo shi ma zan sa masa text. Kun ga wannan ko kula kun ga akwai yellow kala a ciki to amma zan zo canza masa kalo sai bari in ga haka ba mu mayar da wannan black misali. So kun ga black haka yayi tunda jaka a nan akwai kamar black a ciki sai in sa. So kun ga na canza kalo gaba ɗaya black sai in zo gun edit haka sai in sa buy affordable bags from us. Buy affordable bag from us kun ga haka okay ne haka misali. So kun ga text ɗin yayi tsayi. So abin da zai faru sai in zo shi ma sai in zo gun kamar size yana size ya tafi ne yawa size sai in zo ɗan rage mashi in jawo haka. So kun ga okay sorry yawa so kun ga shi ma haka na mashi okay yawa hakan ina ganin hakan zai ɗan yi fi size it's like kama haka ma kun ga haka ma yayi a tsakiya okay kun ga a tsakiya yayi bari na ƙara size ɗin haka sai in muka yi mu mayar da shi kawai center haka tsakiya size da ke sai an kula ni na fi amfani da computer photoshop wannan irin sharp aiki na fi kamar amfani da shi. So kun ga size da ke ya ɗan cika wannan ɗin ko size 47 let me get 42 sai in relative in kashi center. To kun ga yayi haka yanzu mun ga me za mu ƙara masa don ya ƙara jan hankalin mutane ba yauwa ba mu sa irin 50% off haka yauwa. So shi ma 50% off kun ga sai mu zo misali sai mu zo shapes sai in ɗauki shape ɗin na haka ba in ɗauki irin wannan shape ɗin na ɗan ja shi da yawa haka
sai in jawo shi nan haka, ko kuma daga nan zai fi kyau. Kusan mutanen mu akwai son sauƙi, so sai in taɓa shi ma in sa masa fari. Bari mu ga ta ina ne zai ɗan fi kyau ne. Fari shape ɗin nan kalar tasa wani kalo za mu sa shape ɗin ne? Is it yellow za ta hau shi ne ko ga wani kala ne za ta hau min shape ɗin nan ya ɗan mai kyau shi ma? Na yellow ta yi kuma yawa. Yellow ɗin ta yi yawa, farin ne zai koma. Bari mu mayar da shi farin. Farin zai fi. Sai nake ganin kamar bai hau da gun ba. Same thing dai like that. Ya ɗan so yayi kyau ya hau. Okay. Bari mu matso da shi haka. Da fitting ɗinsa a nan zai fi kyau wallahi. So amma bari in taɓa wannan mu ga zai yi. Sai mu ɗan sa shi ko a nan ne. Bari mu sa shi a nan ɗin babu wani abu. Tunda ko just koyo ne yanzu. So hakan yayi ma okay. So sai mu zo shi ma rubutu text. Sai mu sa let me copy this text haka wani a ciki haka text ɗin. Saboda kuma text ɗin mu ya zama na duk guda ɗaya. Mun yi amfani da guda ɗaya. So yanzu abin da zai faru zan zo text ɗin nan haka. Bismillah. Okay. Zan zo text ɗin nan haka. Sai in taɓa copy. Nan kenan copy. So kun gan shi. Zan zo sai in edit. Sai in sa misali 60% na percent 60% up haka. Okay. Insha Allah to kun ga ma yanzu yayi sai a black ɗin zamu bar shi. Sai yanzu size let me reduce the size. So font ɗin wannan ba zai supporting abun ba. Bari in nemo font irin matsatsi haka. Let me try at least. Let me see this one. Okay. Then let me undo it. 50% ɗin sai in sa edit kawai. Edit ban kashi open. 50% kun ga haka. Yanzu ya zo 50%. Sai shi ma in copy nashi. Okay. Sai yanzu nan. Sai in danna edit ko in sa up. Capital data zan yi 50% up. Okay. Sorry. 50% up. Sai yanzu misali position ba ɗan yawwa ita sai ta sha tsakiya wannan. So kun ga yanzu gashi hakan yayi. Insha Allah hakan yayi. So kun ga ka gama designing gashi dai shi wannan kun ga simple design ne ba wani jan lokaci da wahala. Within 5 minutes in ka san me kake sharp za ka yi. So ka gama sai ka zo ka danna nan haka. Sai ka zo export image gashi. Sai ka taɓa. In ka taɓa gashi a JPEG za ka fitar da shi na ba background ba transparent bane. Sai ka zo custom ka sa shi high ko ka sa very high ma dai take shi. Printing za ka sa shi a ultra ko very high ne. So sa shi a high yanzu tunda tura za ka sa save to gallery. So kun ga kaga alhamdulillah in muka zo gallery mu image save. In muka zo gallery ɗin mu za mu iya duba shi sai mu gani. Za ku gan shi Pixellab zai zo folder Pixellab. So kun gani alhamdulillah a nan muka ƙarshen shi wannan darasin namu sai a darasin mu na gaba.